Inna lillahi wa inna ilaihi. Suwaye ku? Yan fahi ne mu da makani. Mun samu labarin kin ɗauki salari. Ne muka zo ki ba mu kuɗaɗen gaba ɗaya. Amma kuma shine ba kwa tsoro ina soja ku shigo gidana. Har ku ce mijina a falo? Mijinki, ai ta na mijinki mun nan naɗe abu mun cillaye ta katanga. Ke mun gama aiki zaki je ki kwance shi. Bari in ɗauko muku kuɗin. Daya. Ai ku bi ta. Ku bi ta. Kai! Ka ku bari ta buɗe gurin nan. Wallahi akwai bindiga a ciki, kuma kun san dai dabba dugun nan namu ba harsashi. Kuɗin suna sama cikin wani akwati naga ta soka su ganin ido na. What? How did you know? Yep. You think you are smart? Lafa ɗana. Ku kai ta ku buɗe mata wuta ma. Ku buɗe mata wuta. Matata na kafa min rabi. Yanzu da kai za a zo a yi mun fashi? Yau kahina ya buɗe. Hey! Ya ku yan uwana yan fahi. Yau dole mu ci ɗelan uwar ma'ana mu na. Lafa.